Barkanmu da sake saduwa. Sunana Aminu Kaga. Ina so zan yi magana ma 'yan uwanmu na Najeriya kamar a kawunan. A koda yaushe duk inda ka tsinci kanka ko mai ka zama kada ka manta da kai waye. Sanin kanka shine wayewa na ƙarshe. Akwai wani mai ilimin falsafa da ake cewa Socrates yake cewa sanin kai shine ƙarshen wayewa. Yawancinmu muna mantawa da mu waye. Yawancinmu muna mantawa da tarbiyyar da aka taso mana da shi. Muna mantawa da burinmu da muka ɗauka da shi lokacin da muke yara. Wannan abin ya sa muka manta da mu waye. Wanda ya manta shi waye ne yana komawa ne yana cika burin waɗanda suka ki manta su waye, waɗanda suka san muhimmancinsu. Yanzu ga shi nan a Najeriya yawancinmu da yake mun manta mu waye ya zo ya zama an mai da mu bayi, amma ba mu farga ba yanzu. Saboda har yanzu mutane suna amfani da mu, suna sa mu je mu yi abu da ba mu zai amfana ba, su zai amfana. Muna tafiya muna yi ba tare da mun sani ba. Ya kamata a ce ka farka, ya kamata a ce ka san kanka. Akwai mutanen da yanzu a Najeriya sun tsince kansu a wani yanayi, babu ilimi, suna son su yi karatun ba su samu ba, sun yi hanya kala-kala ba su samu ba, sai wannan irin yanayi da suka tsince da kansu sai sa suka manta da su waye, sai suka ji suka lalata kansu. Waɗansu matan sun ce ba su da abin da za su sun koma karuwanci, samarin sun ce me zan yi, waɗansu sun je sun koma shaye-shaye. Wani ya ce me zan yi to, wani ya je ya koma kidnapping, wani ya je ya shiga sata, wani ya koma amurodi saboda ya rasa abin da zai kama. Abin da ciwo a ce ka tashi kana so ka zama abu ka gane ka cikin wani yanayin da ba za ka iya ba, tabbas abin da ciwo, amma waye ne gama ba za ka iya ba. Za ka iya, ni ina gani a tare da kai su ba za ka iya. Kawai matsalar shine ka cire buri zai iya mai da kai abin da baka tunani. Idan ka sa burinka a rayuwarka kuma ka sa naci, haga naci nasara ne. Ka sa naci duk wahala duk rantsi sai ka yi, to wallahi za ka yi. To idan ka manta da kanka, menene kai, me yasa kake nan gurin, menene kake da ilimi a kai, me za ka iya yi, menene za ka yi kai ma ka kawo naka taimakon gun gyara al'umma. Shin koyarwa ne, shin sana'a ne, shin ka san wannan abin. Idan baka sani ba to baka san waye kanka. Ya kamata a ce ka san a ina ne kake da nema. Ya kamata a ce ka san menene za ka iya yi ka taimaka wa mutane. Ya kamata a ce ka san da cewa ba boko bane yake ba da kuɗi, ba boko bane yake sa ka hanyar kuɗi. Kuɗi ana samu ne yanayin kwazon ka da yanayin tunaninka. Boko, ilimin boko yana gyara rayuwa, amma boko ba zai baka arziki ba. Dagewanka da kwazonka da nacinka shi zai baka arziki. Duk inda kake kar da ka manta kai waye, kai ne wannan wanda kake tunanin za ka zama soja wata rana, za ka zama lawyer wata rana, kai za ka zama kamar Dangote, za ka iya zama. Ba Dangote ba, in ka ce kana so ka zama president za ka zama. Waɗannan president ɗin da kake ganin su Dangoten da kake ganin su, da za su zauna su baka labarin su, za ka musu hawaye. Maybe baka sha wahalar ma da suka sha, amma kai sai kai tunanin ba za ka iya ka bar rayuwarka ya tafi banza, har kai tunanin ma ka manta da kai waye. Wannan tunanin shine ke lalata ka. Da za ka bar wannan tunanin yanzu ka san muhimmancin ka tashi ka ce za ka tsaya akan nasararka, sai ka zama abin da ke so ka zama. Duk rantsi duk wahala ba za ka je ka yi abin da zai lalata ma rayuwarka. To ni na gani alama za ka yi nasara. Saboda haka ko da yaushe duk inda kake ka tabbatar da cewa baka manta da kai ne wannan wanda muke jiran ka girma ka gyara mana kasa. Kai ne wannan wanda ɗan uwanka da ƴan ƙauyenku da ƴan ƙasanku suke jira. Kai ne fa. Kana bari tunaninsu ya tafi a banza? To ya kamata ka san kai waye. Wannan bidiyon ina tunanin zai canza